Momi Gombe ta fitar da wasu sababbin hotuna na fidda tsiraici. Subhanallah. Idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel ɗin, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mu ɗaura. Sai ku biyo mu domin tabbatar muku da labaran da muke faɗa muku. Momi Gombe ta fitar da wannan hotuna ne a yayin taya kanta murnar zagayowar shekarun haihuwarta. Happy birthday. Happy birthday to you, birthday girl.